Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu wanda za mu dinga kawo muku sharhin fina-finan Hausa gami da tsokaci akan wasu fitaccen fina-finan. To a yau dai muna ɗauke da wani fim mai suna Ciki da Magana. Ciki da Magana fim ne wanda fitaccen marubucin nan ya tsara shi, wato Ibrahim Birniwa. Family Investment su ne kamfanin da suka ɗauki nauyin wannan fim. Sani Mai Iyali shi ne wanda ya shirya shi. Wanda ya ba da umarnin wannan fim kuma shi ne Nazifa Asnanik. Jaruman da suka fito a cikin wannan fim ɗin sun haɗa da Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Maryam Yahaya, Rabi'u Burkadawa, Hajiya Sadiya da dai sauransu. Mu shaƙata da wannan waƙa ta cikin wannan fim ɗin na 'yan sakanni kafin mu je cikin shi don jin abin da ya ƙunsa. Domin za mu kawo muku abubuwan da wannan fim ya ƙunsa, sannan mu gaya muku abubuwan burgewa na cikin wannan fim ɗin. Kana mu kawo muku observations, wato kurakurai wanda wannan fim ɗin ke kunshe da shi. Ku kasance da mu a cikin wannan tasha a wannan lokaci. Mun gode. Yau amarya ta zuba kwalliya, za a ɗauka yin ta gida. Yau ne babu bakin ciki, yau ne karki zubarawa yanki. Yau murna ake, yar gobar na kokawa, ina mu da iyayena. Yau ne babu bakin ciki, yau ne karki yi kuka. Labarin kauna daga bakina, dama ku ji labari da zubar da hawayena, dama ku ji labarin sirrin da yake raina. Ya sai ku yi min uzuri, ku fita daga zargina. Zargi ba shi da fa'ida balle a cikin kauna. Yau amarya ta zuba kwalliya, za a ɗauka yin ta gida. Yau ne babu bakin ciki, yau ne karki zubarawa yanki. Yau murna ake, yar gobar na kokawa, ina mu da iyayena. Yau ne babu bakin ciki, yau ne karki yi kuka. Da ba a jure ya sanya nasabawa rabuwa da abar kauna. Ya wuri rungume kaddara, kuka ba shi da rana. Dama a amince min izini na yi zaɓe na, a faɗa mini in koma gun wanda nake ƙauna. Auren da ake yi min dama a ɗagan rana, ƙarshe ma an yi fasa
maka rana. To ‘yan uwa, yanzu dai a cikin wannan fim ɗin za mu soma muku da takaitaccen labarin abinda wannan fim ɗin na ciki da magana ya ƙunsa. A farkon fim ɗin dai an nuna Abdulmajid wato Ali Nuhu ya je hira wajen wanda yake so ya aura, inda yake tabbatar mata da cewa mutuwa ce kaɗai za ta hana shi aurenta. Daga bisani kuma bayan dawowarsa gida sai mahaifinsa wato Rabi'u Rikadawa ya nuna wa Abdulmajid ɗin cewa akwai 'yar wansa a ƙauye wadda yake so ya aura masa. Bai yadda Abdulmajid ɗin ya auri wadda suke soyayya ba. Hakan ne tashi hankalin Abdulmajid, amma sai mahaifiyarsa wato Hajiya Sadiya ta kwantar masa da hankali ta hanyar nuna masa cewa idan ya je ƙauye ya ga wadda ake so ya aura ɗin matuƙar ta nuna ba ta son shi, to dole ne mahaifin nasa ya janye magana haɗa auren zumunci a tsakaninsu. Yayin da ita ma Halima wato Maryam Yahaya tana da wanda take so kuma suke soyayya da shi a cikin ƙauyen nasu, wanda har an sanya musu ranar aure da shi. Saminu wato Nuhu Abdullahi shi ne yake tsananin son Halima, domin a lokuta da yawa suna tare da juna, shi da Halima suna tattauna maganganu akan yadda aurensu zai kasance. Kwatsam sai ga Abdulmajid ya je ƙauyen kuma ya sanar da Halima buƙatarsa ta son aurenta. Amma ya tabbatar mata da cewa ba auren dole za a yi mata ba, idan ba ta son shi za a janye maganar. Cikin mamaki kuwa sai Halima ta nuna amincewarta da auren Abdulmajid, duk da kasancewa an saka ranar aurenta da Saminu. Ganin ta amince ne sai Abdulmajid ya nuna mata shi fa ba mutumin arziki bane, ya kasance mashayin giya kuma manemin mata wanda har karuwa ya ajiye a gidansa suke zaman dadiro da ita. Jin hakan bai sa Halima ta janye ra'ayinta ba, nan ta amince za ta aure sa. A hakan da yake cikin lokaci kaɗan kuwa labari ya bazu a ƙauyen cewa Halima ta fasa auren Saminu ɗan uwanta za ta aura, wato Abdulmajid, ko in ce muku Ali Nuhu. Hakan ne ya tashi hankalin Saminu wato Nuhu Abdullahi, domin shi Halima ta tabbatar masa da lalle a yanzu ba za ta aure shi ba, kuma ba wai don ba ta son shi ba, sai don saboda wani dalili na daban wanda ba lallai ta gaya masa ba. Sai dai kuma shi Saminu ɗin wato Nuhu Abdullahi ya kasa fuskantar ta, domin a ganinsa kuɗi ne ya sa ta zaɓi auren Abdulmajid. Hakan ne ya sa shi Saminu ya ɗauki matakin ƙuntata mata. Ya zamana cewa ya raba Halima da ƙanwarsa wadda suke ƙawance, kuma ya fara goranta mata asalinta, yana nuna mata cewar abin kunyar da mahaifinta ya yi aka kore sa daga garin bai kai nata abin kunyar da ta aikata ba a yanzu. Ita kuwa Halima ba ta biyo Saminu, sai dai takan nuna masa cewar da a ce zai san dalilin da ya sa ba za ta aure shi a yanzu ba, da haka rayuwarsa za ta ƙare cikin kunci da zubar hawaye. Bayan ɗan wani lokaci aka yi auren Halima wato Maryam Yahaya da Abdulmajid Ali Nuhu kenan. Aka ɗauke ta daga cikin ƙauyensu ta koma birni da zama can gidan Abdulmajid ɗin, wanda mahaifinsa ya gina masa. Sai dai tun a farko Abdulmajid ya sanarwa da Halima in dai arziki za ta ci to ta zo ta ci, amma ba za ta taɓa mallakarsa a matsayin mijin aurenta ba. Tun daga wannan lokacin Abdulmajid baya ko shiga ɗakin Halima, haka ma idan ta yi girki baya cin abincinta. Kafin wani lokaci ta fara laulayi da rashin lafiya, sai dai kuma Abdulmajid yana ganin halin da take ciki ya ƙi kai ta asibiti, har sai da mahaifiyarsa ta zo ta ga halin da Halima take ciki, ta sa ya ɗauke ta aka kai ta can asibiti. Bisa mamaki kuwa sai aka gano cewa Halima tana ɗauke da juna biyu, wanda kuma Abdulmajid ya tabbatar ba cikinsa ba ne. Haka abin ya kai su har wajen mahaifin Abdulmajid wato Rabi'u Rikadawa, wanda ya ƙi bari a tattauna maganar dalilin hakan, kuma ya sa suke zargin ko shi ya yi mata cikin. Hakan ne kuma ya sa suka sake zaunar da Halima don jin wanda ya mata ciki, a sannan ne ta tabbatar musu da cewa mahaifin Saminu tsohon saurayinta ne ya mata ciki a wani lokaci da ta je kai kuɗin adashi gidansa ya mata fyaɗe. Fahimtar cewa tana da ciki ne sa ta auren ɗan nasa wato Saminu, ko in ce muku Nuhu Abdullahi, ta auri Abdulmajid don gujewa surutun ƙauye, saboda mahaifinta tsohon mazinaci ne mai lalata da 'ya'yan mutane, kuma dalilin hakan ne yasa aka kore sa daga cikin ƙauyen. Jin hakan ne yasa Abdulmajid
ya buƙaci a yi ƙarar mahaifin Saminu don shi ma a kore sa daga cikin ƙauyen kamar yadda aka kori mahaifin Halima daga cikin ƙauyen. Sai dai kuma Halima ta nuna rashin amincewarta akan hakan domin ƙanwar Saminu ƙawarta ce, ba ta son a tona masa asiri. Hakan ne yasa aka bar maganar ta wuce. Bayan wani ɗan lokaci kuwa Abdulmajid suka haɗu da Saminu a hanya. A nan Abdulmajid ya sanarwa da Saminu abin kunyar da mahaifinsa ya yi, wanda shi ne dalilin da ya sa Halima ba ta aure shi ba. Sannan kuma ya masa alkawarin bayan ta haihu zai sake ta, shi Saminu ɗan kuma ya aure ta su ci gaba da soyayyarsu. To ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen abin da wannan fim na Ciki da Magana ya kunsa. Yanzu za mu zayyano muku abubuwan burgewa a cikin wannan fim ɗin. Na ɗaya, labarin ya tafi kai tsaye zuwa ga saƙon da ake son isarwa, domin kuwa labarin ya yi nasarar wajen riƙe mai kallo har zuwa ga saƙon da ake son isarwa. Na biyu, kalaman bakin jaruman sun yi daɗi da ma'ana, wato dialogue. Na uku, daraktan ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin labarin ya tafi yadda ya dace ba tare da ya karye ba. Haka kuma daraktan ya yi ƙoƙari wajen ganin jaruman sun taka rawar da ta dace, domin jaruman ma sun yi ƙoƙari sosai da gaske. Na hudu, an samar da wajajen da suka dace da labarin, wato locations. Na biyar, kyamara ta fita raɗau, sauti kuma sai dai a ce to ba laifi. Kurakurai. Na ɗaya, an samu discontinuity a lokacin da Abdulmajid wato Ali Nuhu ya je ƙauye gidansa Halima a karo na biyu. Ƙofar gidan da ta fito ta tsaya suka yi hira, ba shi bane ainihin ƙofar gidan da aka nuna matsayin gidansa Halima. Na biyu, lokacin da mahaifin Atika ya kawo ƙarar Malam Bala wajen mai gari cewa Malam Bala ya yi wa ‘yarsa Atika ciki, abin ɗaukar sauti ya fito, wato boom mic, a sa'in da wata budurwa a wajen take cewa Malam Bala ya taɓa bata kuɗi ya ce ta je gonarsa ta same shi. A saman kan budurwa abin ɗaukar sauti ya fito. Na uku, shin ina mahaifiyarsa Saminu take ne, wato Nuhu Abdullahi, har fim ɗin ya ƙare ko sau ɗaya ba a nuna mahaifiyarsu ba, duk da kasancewa akwai wajajen da ya dace a ganta, kamar lokacin da Saminu ya shigo don neman mahaifinsa a cikin gida, bayan ya samu labarin cewa mahaifin nasa ne ya yi wa Halima ciki, da kuma lokutan da ake nuna Saminu da ƙanwarsa a cikin gida suna tattauna matsalolinsu. Ya dace ko sau ɗaya ne a nuno ta, saboda ba a nuna cewa ta mutu ba, domin mai kallo ya ga sanda Halima ta je gidan da nufin kai mata kuɗin adashi. Na hudu, shin menene makomar soyayya Abdulmajid wato Ali Nuhu da budurwarsa ta farko wadda ya so aure aka canza masa ita da Halima? Ya dace a ƙarshen fim ɗin